kenan, aya mai sirri kenan. Wannan aya ta ba mutane da yawa mamaki akan yadda Allah maɗaukakin sarki ke gaggawar cire mutum a cikin tsananin matsi da takuri. Ibn Kathir a cikin tafsirinsa, Allah ya masa rahama, da al-Imam al-Qurtubi duka a cikin tafsiri sun ba da labarin wani abu mai ban mamaki da ya faru da wani akan wannan aya. Kai ma ka gwada. Ya ce wani bawan Allah ya taso yana tafiya a cikin daji, sai ga 'yan fashi sun tsare shi. Dan fashi ya tsare shi ya ce kashe ka zan yi kuma in tafi da jakinka da kudinka. Haka in akwai wani abin da za ka yi yanzu ka yi kafin in kashe ka. Da takobi nan a zare kuma ya tabbatar zai kashe shi, kuma ya ga waɗanda ya kakkashe a wurin. Saura kai ne kawai yanzu ka rage, yanzu saura maka 'yan daƙiƙai kafin ka tafi. Akwai wani abin da ya ce to ina roƙonka ka taimake ni in yi nafila raka'a 2. Iya bukatar ka kenan? Ya ce eh. Ya ce to kai amma ka yi gaggawa ka gama sai in gama da kai sai in wuce, don nan ba a wucewa. Ya ce sai kabarta sallah. Za ka iya wannan sallar? Yana kabartawa tsananin tsoron mutuwa, kasan dan adam yadda yake akan mutuwa. Ya ce sai kasa tura kowace aya da bismillah da fatiha duk ya manta su. Ya ce yana sai da zai yi yana jira, in kuma ya bata lokaci wannan zai ce kai kana bata min lokaci kawai ya sare wuya, kaga ba zai jira ya sallama ba. In kuma ya ce zai gama, in ya gama a sare shi, wanne ne ɗaya zai yi? Yana shi ya ce kawai sai ji duk cikin Qur'ani ko ina ya manta sai wannan aya. Ara ma sake karanta musu ayan nan. Yujibul mudtarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa'al ard. Tambaye su. A ilahum ma'a Allah. Allahu akbar. Kawai sai karanta wannan aya. Amman yujibul mutarra idza da'a. Wane ne shi ya isa da yake karbar addu'ar mai tsanani idan ya shiga tsanani, mai cikin matsatsi idan ya shiga matsi. Wa yakshifu su, kuma wane ne wanda yake kwaranye damuwa da bakin ciki. Wa yaj'alukum khulafa al-ard, kuma wane ne ke sa ku zama mamaya a bayan ƙasa, Allah ya kauda wasu kuma ya ajiye ku a wurin. A ilahun ma Allah, akwai wani ne ba Allah ba? Allah yana yi wa kansa kirari ne, kuma yana tambaya ne, istifham ne, takariri. Tabbas haka ne, babu wani sai Allah. La ilaha illallah, ba wani sai Allah. Qalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne daga cikin ku masu wa'aztuwa balle ku amfani da wannan ayar. Yana karanta wannan ayar, yana gama karanta ta, kawai sai ga wani ya su kwano akan doki a guje da kibiya a hannunsa. Kawai sai setin wannan mutumin da yake tsaye yana jiransa, ya jefo wannan mashi, yana zuwa kuwa daidai jikin zuciyarsa, ya fasa wannan din ya faɗi. Shi kuma yana zuwa, kaga yanzu sallah ai ba sai an gama ta ba. Sai ce masa waye kai? Sai ce ana rasulullahi alladhi yujibul mutarra idza da'a. Ya ce ni dan aike ne daga wurin wanda ka karanta aya a kansa din nan. Shi ya aiko ni ya ce in yi maka abin da ke cikin wannan aya, kawai sai ya ɓace. Irin waɗannan abubuwan mamaki ana ganin su, kuma duk wanda ya gwada shi ma zai gani. Kuma wannan mujarrab ne, duk wanda ya jarraba wannan aya a cikin kowace irin damuwa, ka karanta ayar ma kawai ta maka. Mutane da yawa suna ta tambaya ta me addu'ar da ake yi ne, a kawai ka karanta ayar ita ma ta maka. Idan kuma kana so ka mai da ita kai iktibasin ta da lafazin addu'a, to dala ce amman yujibul muttar idza da'a, to kai kuma sai ka roki Allah da irin yadda Allah ya faɗa. Rabbi mujibal muttarri idza da'a, inni muttar wa qad da'awtuka fa ajibni. Yanzu za ka ga amsa daga wurin Allah. In baka haddace wannan ba, haddace ita ayar, kawai ka karanta ayar, kana mai kudurtawa a zuciyarka cewa Allah zai mu bukata ta gwargwadon abin da ke cikin wannan aya, wallahi sai ka ga ijaba. Don haka jama'a mu koma ga Allah mu roƙe shi.
duk waɗannan abubuwan da muka faɗa nan fa kowanne yana yin aiki, kar ka ɗauka guda ɗaya ne. In aka fara wannan sai ka ji wancan, in aka fara wani lokaci ma ayar alƙur'anin ko baka yi addu'a ba kawai ka ɗauki wata aya ka karanta. Wa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. Al-Imam al-Qurtubi shi ma ya bada labari akan wannan aya karkashin tafsirinta, yace shi ma ya taba faruwa da shi, ana yaƙi abokin gaba ya zo a guje da doki, shi kuma yana tsaye kawai sai ya karanta wannan ayar zalla. Wa idza qara'ta al-qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Ya zo da takobi a zare ya yiwo kansa, amma har ya iso inda yake kuma sai ya daina ganin sa kwata kwata. Yace gani a kusa kamar zai buge ni da dokin sa, amma wallahi bai ganni ba. Allah ya rufe ni da ayar, wannan ayar ta cikin alqur'ani. Wato ubangijinmu yana son mu jama'a, mu ne son mu ga ubangiji ya kasa.